اللهم عليك بPDP اللهم عليك بPDP وسائر الجمعيات الكافرة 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 Kirkashi wato wannan dalili ne yasa da yawa daga cikin al'umma suke ganin cewa Professor Isa Ali Fantami fa ya haɗu da cikakkar jarabawa a rayuwarsa ta duniya. Ma'ana abubuwa da ya yi ta yi a baya su ne suke ta bibiyarsa a wannan lokaci, kusan a ce jarabawa ce wacce ta faɗa masa a wannan rayuwa. A shekarun baya Professor Isa Ali Fantami ya yi ma jam'iyyar PDP addu'a a bisa gazawa da ta yi a mulkar al'ummar arewacin Najeriya, lamari da ya ta'azzara aka yi ta zubar da jini ana hallaka al'umma ana ta tashin bama-bamai, ƙasa ta ruɗe ta rincaɓe aka rasa mafita, wanda ilahirin al'ummar Najeriya a wannan lokaci suna ganin duka abubuwan da suke faruwa fa dalili ne na wannan mulki na jam'iyyar PDP da kuma shugabancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan da ya gaza a kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, wanda malaman addini ba iya Professor Isa Ali Fantami ba kaɗai, da yawa sun yi ta yin miyagun addu'o'i a kan wannan jam'iyya tare da roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshenta, wacce ma ake ayyana wannan jam'iyya a matsayin jam'iyya ce wacce ta ba musulmai ba ta kafirai. Duk wani musulmi da ya kuskura aka gan shi a cikin wannan jam'iyya kawai kallon wani kafiri ake masa ko kuma yana da haɗin baki a kashe-kashen rayuka da ake a arewacin Najeriya a wannan lokaci, wanda a wannan lokaci ne Professor Isa Ali Fantami ya wannan doguwar addu'a wacce kusan a ce a yanzu duka wani abu da ya faru a baya kawai sai ya kasance ya ƙara maimaituwa. A wannan shugaban ƙasa dai da Professor Isa Ali Fantami ya ma wannan addu'a, Goodluck Ebele Jonathan, shi ne ya ƙara dawowa a wannan karo ta shekara ta 2027 zai nemi takarancin shugabancin Najeriya. Sai kuma ga ikon Allah Professor Isa Ali Fantami da ya yi addu'a wa gwamnatin Jonathan a wancan lokaci, Allah ya masa jarabawa ya kasance yana neman shugabanci na gwamnan jihar Gombe, wanda da fari dai kowa ya ga ƙoƙari da ya yi ya samu takara a jam'iyyar APC mai mulki, wacce ita ma fa jam'iyyar APC mai mulkin 'yan Najeriya suna kallonta a matsayin jam'iyya ce da ta gaza, tana azabtar da rayuwa, tana jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Duka abubuwan da ta zo ta tarar da masu sauƙi ta mai da su masu tsada, wato ma'ana irin kayan masarufi, man fetur, kai komai, wani abin ma an ka tuna farashin shi kafin zuwan jam'iyyar APC wallahi sai ka rasa abin da ke maka daɗi. Jama'a da yawa sun manta fa lokacin da jam'iyyar APC ta karɓi mulki, wato lokacin Buhari, litar kalanzir naira 50 ne. Lita na kalanzir naira 50 ne. Buhari ya zo ya tarar da litar fetur bata wuce 80 da wani abu ba. Galan ɗin man gyaɗa naira 1000, galan ɗin manja naira 1000. Buhun shinkafa nawa ake sai da shi a wannan lokaci? Babban buhun shinkafa ana sai da shi 7,000, 7,500. Siminti nawa ake sai da shi a wannan lokaci? Haka dai abubuwa tamkar a aljanna al'umma suke rayuwa. Amma tun da wannan jam'iyya ta APC ta hau mulki, mutane suke ɗanɗana kuɗarsu, abubuwa suna tashin gwauron zabi. An ƙara kuɗin man fetur, yanzu matakin man fetur ya kai 1000. Ga shi dai rayuka kwatankwacin abin da aka yi a lokacin jam'iyyar PDP babu wani abu da bai ninku ba ma ko fiye da haka a wannan jam'iyya, wacce a yanzu haka ita kanta jam'iyyar APC duk wani mutum mai numfashi ko mai hankali ko me ya san me yake ya san cewa bata cancanci a mara mata baya ba, ko ma mutum ya sha'awar fitowa takara a cikinta. Amma mafi akasari ana ganin cewa an saba maguɗi, an saba murɗiya a wannan ƙasa. Dukkan mutumin da yake da mulki a hannunsa, karɓe wannan mulkin a hannun shi abu ne mai wahala, musamman a ce tenuwar shi ta farko ne, tunda yanzu tsarin mulkin Najeriya ya zama gado. Duk wanda ya hau mulki ƙa'ida ne sai ya yi shekara 8, babu wanda ya sai ƙwace mulki a hannun shi ko ta halin ƙaƙa, sai ya murɗa zaɓe ya yi shekara 8, musamman tsarin da aka ga an ɗauko jam'iyyar APC ilahirin gwamnonin da ke faɗin Najeriya ta zawarce su sun koma jam'iyyarta, musamman masu jin tsoron dama dai duk wanda ya hau mulki a wannan ƙasa an san ya yi handama da babakere, suna amfani da salon duk wanda ya ce ba zai mara musu baya ba to zai tsinci kanshi a hukumar EFCC,
walau wanda yake riƙe da madafun iko ne ko wanda ya sauka, haka ake ɗanɗana mutane kuɗarsu, dolen dole ba ka da zaɓi sai ka shiga wannan jam'iyya. Wanda wannan dalili ne ya sa aka ga kowane mutum idan ya fito takara ba ma ya tunanin ya shiga wata jam'iyya, sai dai ya shiga wannan jam'iyya ta APC saboda gudun kada a kama shi. An ga irin su Malam Nasiru El-Rufa'i asalinsu 'yan jam'iyyar APC ne, amma tun da suka fita suka nuna suna so su kawar da gwamnati, kowa ya ga abin da ya faru da su. Malam Nasiru El-Rufa'i yana hannun hukumar EFCC da yana hannun hukumar DSS da ICPC, ana nan ana ɗanɗana mai kuɗar shi. Haka zalika Abubakar Malami, kowa ya ga yadda aka yi ta watan galiliya da shi, ana ƙwace mai kadarori a nan da shi a can da shi, wanda ake ganin wai shi ma Farfesa Isa Ali Fantami duk da yana sane da irin gazawar jam'iyyar APC, ya yanke shawarar ya shiga ne wai don tsoron kada gwamnati ta kama shi ta bincike shi akan yadda ya gudanar da ayyukansa a lokacin yana minista a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ake ta yaɗa raɗe-raɗin fa dalilin da ya sa ya matsa sai ya shiga jam'iyyar APC kenan. Amma bayan ya gaza samun takara kuma a yanzu ya duba ya hango kowa ya yi tunanin zai koma jam'iyya jam'iyyar haɗaka wacce ɗan takara Atiku Abubakar yake ciki, wato ADC, to amma lokaci ya riga ya ƙure masa, kwatsam sai gashi a cikin jam'iyyar PDP, wacce wannan dai jam'iyya ce da aka ji shi yana wannan addu'a a kanta, yana Allah ya rusa wannan jam'iyya kafira, jam'iyya dai wacce ta zalunci al'ummar Najeriya, wanda kwatsam sai ga Farfesa Isa Ali Fantami ya tsinci kanshi a cikin wannan jam'iyya da ya ma wannan addu'a. Wanda kusan wannan a iya cewa jarabawa ce wacce Allah yake ma bawa. Kusan wannan abun dama kusan duk wani mutum mai numfashi ya san yakan faru da ɗan adam. Shi yasa duk lokacin da kaga wani mutum yana aikata wani abu na fasikanci ko na fajirci ko na wani zalunci, ka dage gurin yi masa addu'a Allah ya raba shi da wannan abu. In ma Allah ba zai raba shi da shi ba, duba da kyakkyawar zuciyarka, shi Allah ya san yadda zai yi da shi, kai kuma sai ya tseratar da kai daga jarabawa irin wannan. Amma fa duk lokacin da ka ɗauki hanyar takalan mutum ko musguna mai ko tozarta shi saboda ka tsince shi cikin wani aikin saɓo, to wallahi zai wuya Allah bai maka jarabawa da irin wannan aikin ba, ka rasa yadda za ka yi. Kamar yadda gashi ikon Allah, gashi wannan malami ne na addini, an san duk da dai a wancan lokaci ba yayi bane da wata manufa ta siyasa, shi ba ɗan siyasa bane a wannan lokaci, ba wani abu ba, kuma ya da kyakkyawan zuciya, ba Farfesa Isa Ali Fantami ba, da ni da kai da kowa a wannan lokaci tsakani ga Allah babu wanda bai jingina duka abubuwan da suke faruwa da wannan jam'iyya ta PDP. Wanda a wannan lokaci ko me aka faɗi a kanta gaskiya mutum ba za a ga laifinsa ba. Amma dai Farfesa Isa Ali Fantami a wannan karo a iya cewa ya haɗu da jarabawa. Sai dai ba mu sani ba Farfesa Isa Ali Fantami ya shiga jam'iyyar PDP ne domin maslahar kansa, ko ko domin ganin jam'iyyar ta dace ne a yi takara a cikinta, jam'iyya ce ta mutanen kirki, jam'iyya ce da za ta kawo sauyi a Najeriya. Wanda aka tsayar ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya shine Goodluck Ebele Jonathan, the same dai wannan shugaban ƙasa a baya wanda ya mulki Najeriya ya gaza samar da tsaro, abubuwa suka lalace suka taɓarɓare. Shin yanzu wannan shugaba ana da yaƙini wannan mulki da ya ba irin shi bane zai dawo ya ci gaba da yi, ko ba abu mafiyin haka ya ƙara faruwa, da irin su Farfesa Isa Ali Fantami suka yanke shawarar shiga wannan jam'iyya su yi takara, wanda ka sani dole cewa idan ka shiga jam'iyya ba za ka ce kanka kaɗai za ka ma takara ba, sai ka tallata kowa da kowa, ka tallata wannan jam'iyya, kamar yadda aka ji Farfesa yana Allah ya bamu fawa a duniya, Allah ya bamu fawa a lahira, ma'ana dai yanzu dai shi ma yanzu dai aiki ya gan shi na tallata wannan jam'iyya ta PDP. To shi ne abin tambaya, shin an gano cewa Goodluck Ebele Jonathan ɗan da ba shi bane yanzu? Irin mulkin da ya yi Najeriya ta gaza na fannin tsaro, bama-bamai da abubuwa, ba irin wannan mulkin bane zai dawo, ko ko wani abu ne makamancin haka? Wato akwai buƙatar a ƙara tattauna da Farfesa Isa Ali Fantami, ya wanke kansa ya ma al'umma bayani yadda za su fahimta. A ƙarshe gaskiyar magana, ni ina da ra'ayin Farfesa Isa Ali Fantami, ba na ganin rashin dacewarsa ya takara, ko kuma ba zai amfani al'umma ba. Duk wanda ya san Farfesa Isa Ali Fantami ya san Farfesa Isa Ali Fantami mutum ne mai ilimi, mai fasaha, wadda Allah ya hore masa ilimi na addini da na zamani, wanda an ga lokacin da ya riƙe muƙamin minista ba a yi kuka da shi ba, musamman a ƙwarewa gurin kawo ci gaba a wannan ƙasa, da hana wasu abubuwa su yi tashin gwauron zabe, musamman a fannin da yake aiki. An ga yadda bayan baya kan wannan kujera yadda abubuwa suka taɓarɓare, data ta yi tsada,
kai shi kanshi network ɗin ma na Najeriya gabaki ɗaya an sabauta shi ya zama wani abu na daban da sauransu, wanda magana ta gaskiya ba za mu ce Farfesa Isa Ali Fantami bai yi aiki a lokacin da yake riƙe da kujerar minista ba. Haka zalika muna sane da cewa lallai idan Allah ya ba wannan bawan Allah kujerar nan, muna da yaƙini Farfesa Isa Ali Fantami zai kawo ma jihar Gombe ci gaba na musamman a wannan jiha, kuma muna masa kyakkyawan zato, ba ma da wani mugun ƙulli a zuciyarmu a kansa, sai dai kawai yanayin yadda abubuwa suka taso masa ne ko kuma suke faruwa da shi da jarabawa da ya dinga faɗawa iri-iri a bisa shiga wannan fage na takara da ya yi. Kuma kowa ya sani a faɗin Najeriya duk wani mutum da dama ya shiga takara, walau malami ne ko ba malami ba ne ko ma waye dai, ƙalubale sai abin da ya gani, amma in ya jajirce ya ci gaba da ƙoƙari ta iya yiwuwa kuma hakan ya zamo alheri. Farfesa Isa Ali Fantami ya zama abin kwatance, nan gaba a ringa sha'awar malaman addini su ci gaba da riƙe madafun iko idan aka ga abin da ya aikata. Muna addu'a idan wannan mulki alheri ne Allah ya bashi, idan ba alheri ba ne Allah kai ka san menene ya dace da shi. A nan za mu dakata, wannan shi ne tsokaci a taƙaice game da abubuwa da suka taso ake ta kace-nace akan takara dai ta shi wannan malami Farfesa Isa Ali Fantami. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.